al'umma kamana mun gode Sharif Rabi Usman baba ikon Allah. Garkuwar al'umma kamana mun gode Sharif Rabi Usman baba ikon Allah. Da sunan Allah za na fara wannan aiki, mai dare mai rana ilahu karan maki. Zan yabo ga Sharif Rabi'u sarkin yaki, jikan annabi dan Usman ikon Allah. Garkuwar al'umma kamana mun gode Sharif Rabi Usman baba ikon Allah. Rabu ƙara salati ga sayyidi sadati, ninka shi ka ƙara ga ɗaha abban fati, alihi da sahabbai ilahu sasu asaiti, sharifai jikokin rasul jigon sallah. Ahmad Tijjani mai ɗariƙar Allah, hanyar ka ina kan ta shehu komai wala. Shubar hama in ya suka lahi mai faila, kumin izini zan yaban sharifin Allah. Garkuwar al'umma kamana mun gode Sharif Rabi Usman baba ikon Allah. Jigon tafiya shehana ina bayanka, na barhama in sha na za na zo gaishe ka, da koma kun taru sa albarka, da musa biyu kun taru baba ikon Allah. Assalamu ala na Faduma Zara'u, jikanki na zo zan watan bura aina'u, ki sa albarka a baitukan shema'u, a karbi yaban Sharif Rabi'u dan Allah. Garkuwar al'umma kamana mun gode Sharif Rabi Usman baba ikon Allah. Ya annabi Muhammadu assalamu alaika, ya sirrin Allah da kai nake yin harka, ya Ahmadu ya mai gida ina bayanka, dan Fadima amsa ka ce na zo in ganka. Kowa dai ya san Sharif yana da karamci, Sharif Rabi'u Usman yana da mutunci, fagen begen shugaba yana da azanci, wallahi na san ka baba ikon Allah. Garkuwar al'umma kamana mun gode Sharif Rabi Usman baba ikon Allah. Sharif Rabi'u Usman baba ikon Allah, inda aka ce maulidi a can zai sallah, har riga ta Fulani ya jefa gaji dan Allah, aka ba shi fura za ya sha da ikon Allah. Na Fulani ya manta furar ku zo zan furta, zai sa sukari bai sani ba dan ya manta, sai ya sa gishiri a furar ya kai washe yi, hakan dan Usman ya sha da ikon Allah. Garkuwar al'umma kamana mun gode Sharif Rabi Usman baba ikon Allah. Har an tashi agun maulidi cikin soyayya, shi Rabi ya sallama da kyawun niyya, yana zaune gida suka kira shi a waya, suka mai bayani bai sani ba ikon Allah. Halin kirki ne Sharif masoyin Allah, Sharif Rabi'u Usman na manzan Allah, tun batun nasaba ne jinin ma'aikin Allah, a karamin nasi Sharif ikon Allah. Garkuwar al'umma kamana mun gode Sharif Rabi Usman baba ikon Allah. Bakin shi'iri ba kamar shi duk mun shaida, shi ya fara yaban shugaba salo na kasida, gashi duk mun kama muna ta yi ba ganda, Sharif Rabi godiya muke dan Allah. Sharif dan
na zam cikin 'ya'yanka, ka sa ni sahun mabiyanka kar aishaka, dan sai da faɗi ma na zam ahalinka, kamin haka ya mai gida da ikon Allah. Garkuwar al'umma na mana mun gode, Sharif Rabi Usman baba ikon Allah. Amin haka dan Fatihu khalifa naka, da Sharif Nura amin hakan Sharif labbaika, da Sharif Abdul Abbas da dukan 'ya'yanka, ka sa ni sahun ahalinka dan kakanka. Akaramin nasu na gaishe ku, kuna hidimar da mai gida sanninku, Allahu ya kare ku har dukan 'ya'yanku, ya ƙara manusar Rasul manzan Allah. Garkuwar al'umma na mana mun gode, Sharif Rabi Usman baba ikon Allah. Dan nan zan dakata na dan sa'aya a cikin aikin nan da na shi dan soyayya, Sharif Rabi babu mai gidan soyayya, Ibrahim mai ambato na manzan Allah. Mai jama'atu Usman da kai a wannan aikin, da aboki na Hamisu a wannan aikin, Bashir Sisa da kai muke ta wannan aikin, salati mun nirma na manzan Allah. Garkuwar al'umma na mana mun gode, Sharif Rabi Usman baba ikon Allah. Garkuwar al'umma na mana mun gode, Sharif Rabi Usman baba ikon Allah. Garkuwar al'umma na mana mun gode, Sharif Rabi Usman